ka tsaya ka ji cikakken bayani daga shugaban ƙasa Chani, bayani na gaskiya, wato kuma bayani wanda yake cike da abun mamaki, ɓoyayyen al'amura waɗanda kai baka san da su ba suna ta faruwa. Wato ka tsaya kada ka bari a baka labari, kuma in ka kalla ka saurara wato ka yi sharing ya zuwa 'yan uwa dukkan su gani. Ɗari tana da kwanciyar hankali. In ɗauka muku ɗan misali kaɗan, ƙasar Amerika ita ce ke aika soja ko ina ko su ce za su kawo kwanciyar hankali. Sun ƙirƙiro wata ƙungiya da suka ce ma observatoire, kamar ƙungiya ce duk inda an kai kishin kai tana lisa hawa. Tun shekara 1960 sun ka ƙirƙiro ta, ba a taɓa lisa hawa an ka samu ƙasa ga mutum 15,000 da ake kashewa shekara duka cikin Amerika. Kuma ba yaƙi suke ciki ba. Mun Niger tun da an kawara wagga fitina, ba a kai 15,000 ɗin da an ka kashe wani kai. Ko da ko guda an ka kashe babban ɓanna ce. 2020 Amerika zancen da nake muku, mutum 21,500 an ka kashe shekara guda. Ku ta ku ba cikin jarida abin da Washington Post kuna gani masu shiga rezo su 21,500. To duk da haka nan komi da Allah na komi da an na rishin tsaro da mu ne ake kwatanci, tunda sun samu sun yi kariya da kansu, wadda abinda Allah na da ke faruwa kasashensu ba a ganin shi sai in yayi wurki. In yayi wurki shine kuke gani kashe babban mutane da kasashensu da ana gwadowa cikin rayuwa. Kowa ya gani wanda baki wannan an taushe mai wuya yana ce a daga gwiwa ka in sheda sai da ya mutu. To irin waɗannan kawai ake gani, to dubaye ne ke faruwa shekara duka, amma ba a zancen su, zancen mu ake yi. Ni yasa mun ka mai da kanmu baya, mun ka mai da kanmu banza, har wata banza na taɓa ganin shi maraɗi ta zo gaba gare mu ta yi tsaye ta yi muna magana. Kusan tarihin ƙasanmu tsaro, mun kawo tsaro, Allah yana gani daidai gwargwado, ba a iya cewa tsaro an kawo shi 100%. Kun yi zancen tahiyar da na yi, in babu tsaro mi ya kai wannan tahiya, sai da mun kai kilo 4,083 da metar 508. Kilo 4,083 da metar 508, kuma da mota ko da ƙafa. Da ƙafa ko karya ice kun ji an ce an samu, bale harbin bindiga. In babu tsaro mi ya kai a yi wannan, ba ta yi ba. Amma sai ka ji an ce Nijar duk ta ya mushe, Nijar ta wargaje babu lahiya da wannan duka abu ne na yaƙi wanda na zamani wanda aka ce ma gear information. Akwai waɗanda cikinsu ne suke rayuwa su ɓata wasu ƙasashe su ɗauki daraja. To wannan daraja a Nijar dai insha Allah ba ta yiwuwa ka ɗauki darajar ka don ka ɓata sunan Nijar. Tunda wannan yawon da ni zagaya da ni ta gwada ma 'yan ƙasa duka, waɗanda a cikin ƙasa da ku da ƙasar waje, ƙasar ku akwai kwanciyar hankali. Akwai kwanciyar hankali, sai dai shi mina hicci bai ƙare, amma shi kuma an ce ɗan kuikuyu ne mai shi yake biya. Wannan sojawa za a musu godiya. Jami'an tsaro sun tashi tsayin daka, sun ka kare ƙasar Nijar. Wasu sai ya kai musu da rishin rayuka, amma ba su sha da baya ba. Kenan wannan ya kamata a gode musu kuma a basu ƙarfin gwiwa. Shi amma halin da na je mutane da dama ba su gane.
da ni ce in ɗan ƙasa duka ya bada dala 20 ba dala 20 ne ba abin ɗan abincin magana suke cewa wawa in kana gwada mai rana ko wata ya tsaka yake dibi ta dibin rana shi ne matsala da na ce dala 20 wannan gwada muku ne zan yi ɗan ƙasa dala 20 nan ni za ka iya sayar ma ba gaban abin da za ka iya sayar amma ku dukan in kun gama 20 kuɗi za a samu da bursu ɗin etudiyan wanga da ya gai yanzu sai dai ta san tarihi mutane su lura su gane in kun zan tsunciya maɗarmin ku ɗaya babu abin da zai shi ne tahiya waɗanda ƙasashe duka da ke yi muna wani furjin musa ba wani abu ba ne wannan ne sun ka sa gaba wannan ne sun ka kiyaye shi ya sa sun ka kai yau ga wani matsayi da suke iya yi muna furjin musa shi ne nake son ɗan nijar su gane in mun gama ƙarfi da ƙarfi ƙarfin mu ba mai karyuwa ba ne babu wanda zai iya tunkarar shi ya sa ne ce dala 20 tun da dala 20 ka ɗauke ka dala 20 ita kaɗai babu amfanin da za ka yi ma ko dawo ba za ka sai ma ko za ka dama ka sha kai maganin yunwa amma in miliyan 27 sun ka gama dala 20 miliyar da miliyan 700 za su yi to mai hankali ke ganewa amma wanda tun dama Allah ya yi ya kwakwalwa ya bai ganewa bai ganin manuwa sai kaga ana gwadowa ga mu da kyakkwata muna bi dala a jikin wannan da gagar shi ta san irin waɗanda Allah ya la'ance su ne ba abin da zai mai su bisa hanya sai lahira ma ba a san yadda shi ne ya kamata ku lura su gane in kun ji mun yi magana to ku saurari magana kawai ku je zamna ku lisa ku gani ni ne an ma'ana wannan magana da na inda shi ɗan ƙasa sun kai da babu mai ƙasa a gwiwa bisa kai da kaɗa dala 20 alhamdulillah mun gani ƙasa suna nan suna yi ƙasashen waje ana nan ana yi duk ɗan Nijar kun gani ku da kanku kullum suna sa dala 20 tunda sun gane saƙon sun je sun lura da saƙon da muke yi ba saƙon ƙasƙanci ba ne saƙon mutunci ne na godin ƙarhin mutum da mun zan tsinciya madarmin ki ɗaya wajen tsaro ginshikin tsaro wannan shi muna da tabbatar da Allah ya kama muna kuma da sojamu muna doka ana rarraba su sai dai ƙasa ce a da faɗi ba a iya a gama ta duka amma ana da ƙoƙari fi kuma ana da ganin sakamako bisa kai da ƙoƙarin da ake bisa hanyar tsaro hanya gimshiki na biyu tunda ina an ragewa don a samu a yi cikin lokaci shine na adalci. Nijar ƙasa ce kullum ana gaya mu muna da uranium ko cikin ƙasanmu muna da petrol shi ma mun gane muna da shi zinariya mun gane muna da ita gas wanga mun gane muna da su waɗanga hudu kawai a ɗauke su ta a sa ma waɗancan da akwai su zunguge tunda ina ji arzikin cikin ƙasa makamashi dai wajen 20 babu da akwai cikin duniya. Nijar tana da 15 ko 16. Muna da wannan hudun ga kawai da na gaya muku kuma kullum mu ne ake dibi mu ne a banza. Yan ƙasarmu ne kullum su ne ana koro su sun kai bara nan ana maido su nan sun kai bara. Abubuwa ne zuciya ta mutu kuma ba a samu shugabanci ba wanda ya hidda tsoro tunda wani abu sai ka hidda tsoro in ka ce ranka kake kariya ko ba ka ɗaukar matakan da za su kai wa ƙasar ka gaba ba ka iyawa tunda waɗanda ke hana ma ɗaukar matakan da za su kai wa ƙasar ka gaba su rayuwarsu ce suke karewa su wannan abin biyu su ne sun ka hana muna ci gaba. Ƙasashe da kuke gani da muke zuwa wajen su muna maula
shekarun baya nake gani tun da mu yanzu mun yi ƙarfin mu kai wajen wani guduma muna maula arzikin nan guda ne gare su ko petrol ne gare su ko gas ne gare su ko zinariya ce gare su ba su da waɗanga hudu kawai da na ɗauka duka game da kake tarbo su Niger ba ƙaramin lissafi ba